al'ummar karamar hukumar Jos North mu fito kwanmu da kwarkwatanmu maza da mata yara da manya musulmai da kristiyan domin karban voters card ma'ana katin zabe. Please, this PVC issue is something that at least everybody know that you have to come and collect this thing, because if you don't have PVC you cannot make your vote. Mo ki okunrin, mo ki obinrin, mo ki agba, mo ki omode, mo ki kristiyan, mo si ki musulumi. Ido to nbo wa lona mo fe ka jade ka gba card dido wa nibi ta ba tin dido ati bi to ti sumo wa. Katin ka, yancin ka. If you don't have PVC, please, you cannot make your vote. Card dido wa gangan ohun leto wa ta le fi rin ta fe gba lowo awon ijoba wa. Ba za mu iya kada kuri'a ba sai da katin zabe. So your vote count, if you don't have it, please, we are begging everybody should come out. Sannan ba za mu samu yancin kanmu ba sai da kada kuri'a. Ta ba jade ta dido ina lori ko wa ka jade ka dido. Mu bibi inda ake bada voters card ma'ana katin zabe, mu je mu karbi namu. Wannan sako ne daga Alhaji Abubakar, sakwandi KK Oil and Gas, Sardaunan, samarin Jos North.